ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa wato Alhaji Atiku Abubakar ya nuna shakku akan cewa ko za a yi gaskiya akan zaben, inda Alhaji Atiku Abubakar ya yi kira ga ƙasashen duniya da su taimaka wajen tabbatar da wannan sahihin zaben. Sahihin zaɓe da wannan hukumar zaɓe to akwai 'yan shakka-shakka. Kamar na me kenan? Bari in baka misali, mun kai koke-kokenmu ga hukumar zaɓe. Muka ce mata yadda suka shirya za a yi zaɓe zai kawo matsala, ma'ana zai kawo rashin gaskiya. Mun fi so da farko tukun a bar mutane su zo a dubi katinsu a yi musu accreditation. In an gama sai a ce ga lissafin mutane a wannan mazaɓa. In mutum guda 200 ne suka samu, to a ce to ƙuri'a wannan mazaɓan ba zai wuce 200 ba, sannan a zo a jefa ƙuri'a. To amma yadda hukumar zaɓe take so ta gudanar da zaɓen nan yanzu shine ba lokaci da aka ƙayyade, wannan na accreditation ne, wannan kuma na jefa ƙuri'a. Don haka kaga a sai akwai gurbi kenan, za a yi rashin gaskiya ciki. Yanzu misali sai aka ce an yi zaɓe lafiya, ka faɗi baka ci zaɓe ba, shin za ka iya amincewa? Zan iya amincewa idan an bi ƙa'idojin zaɓen nan. In kuma akwai inda aka saba ƙa'idojin zaɓe, wannan kuma akwai kotuna. To amma ka nuna cewa tun farko kai baka gamsu da tsarin zaben hukumar zaɓe ba. Kwarai da gaske, amma in sun gyara sai mu yi zaɓe. Idan mun ga zaɓen an yi adalci kuma an yi gaskiya sai mu karba. In kuma ba haka ba sai mu kai ƙara. Amma mun sani za mu ci zaɓen nan, kowa ya sani kuma za mu ci zaɓen nan. To jama'a, kun ji yadda hirar samu ta kasance da ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP wato Alhaji Atiku Abubakar. Mun gode, ku dakace mu a shiri na gaba.